Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin muna godiya ma Allah da ya bamu lafiya da abin da lafiya za ta sarrafi da shi. Kuma ya haɗa mu gurare mabambanta domin mu ilmantar da juna abin da ya shafi harkokinmu na online da sauran cryptocurrencies baki ɗaya. So har kullum dama an ce wani jinkirin yakan zamo alkhairi. So alhamdulillah ga wayanda muka ɗauki class za mu yi tare da su class 3. Wanda muna da class 1 muna da class 2 sannan yanzu haka muna gabatar da class 3. So ina mai ƙara ba mu haƙuri kuma insha Allahu jinkiri zai zama na akari 100%. So yau zan mana bidiyo akan trading platform mai suna Axiom, wanda yake wannan bidiyon zan yi sharing ɗin shi ma 'yan uwa da abokan arziki da ma sauran mabiyana na YouTube da sauran channel ɗina baki ɗaya. Duba da amfanin bidiyon da kuma taƙaita asara ma 'yan uwa da abokan arziki. Wani lokaci za ka ga mutum yana so ya sayi coin ya tafi ya bar shi amma yana jin tsoron ya dawo ya ga ya zube, ko kuma ya dawo ya ga an yi rogin ɗin shi, ko kuma an zubar da kuɗin shi ma gaba ɗaya, ko kuma yana so idan ya kai mashi 1x ko 50% ya fita. So amma bai da lokacin da zai iya jira. So wannan trading platform ɗin da shi turawa suke amfani suke live trading, wanda duk wanda ya iya amfani da wannan zai samu massive profit gurin fita a kasuwa lokacin da ya dace. Sannan zai samu abin da ake ce ma stop loss, wanda yake kasuwar za ta fidda kai ba tare da kaya asara ba mai yawa in dai ka sayi ta komai daidai. So insha Allahu ta'ala zan koyar da ku yadda za ku dinga amfani da wannan trading board ɗin, trading platform ɗin afwan. So ba bot ba ne, yana nan kamar Jupiter wallet kamar haka aikinta. So kamar su Softflyer da sauransu da Phantom. So amma gaskiya shi ya fi kowace domin yana Axiom Trading Platform. So a yanzu na copy link ɗina na Axiom Trading Platform kamar yadda kuke gani. Zan shiga cikin Mysics browser, an gane ko? So bayan na shiga cikin Mysics browser abin da zan yi zan zo in shiga nan gurin. Ma'ana a kawo ne in buɗe sabon shafi, an gane ko? Inda zan shiga domin in buɗe in shiga cikin wannan. So ga asalin yadda dashboard ɗinta yake. Mysics browser za ka iya amfani da kowace browser, so amma mu 'yan crypto mun fi amfani da wannan browser ɗin saboda ta fi sauri kuma ta fi daɗin amfani. So abu na farko zan matse sai in paste abin da ake ce ma link ɗina, an gane ko? So na paste link ɗina na Axiom platform kamar yadda kuke gani gashi ya fito. So gashi na Axiom Trading gashi na @goldenpie, wannan shine username na a gaba. So zan taɓa shi, bayan na taɓa shi zai yi loading kamar yadda kuke gani zai buɗe maka dashboard kamar haka. Ko zai buɗe miki ko zai buɗe muku, sai ku taɓa nan gurin da na indicating sign up, an gane ko? Ma'ana yanzu kuka zo kuna so ku yi signing a cikin wannan trading platform ɗin. So abin da zai kawo maka nan gurin, an gane ko? Gashi nan za ka sa email ɗinka ga kuma referral code ɗin da za ka sa kenan. Saboda wannan Axiom Trading platform ɗin tana da features kamar yadda na faɗa. Duk sanda kai trading za ka samu kuɗi. Idan ka tura ma wani trading da ita zai samu kuɗi. Idan wani airdrop ake rabawa za ka samu kuɗi. Idan kai trading akwai point da suke baka kamar airdrop still shi ma za ka samu kuɗi. So tana da matuƙar amfani, kowa ya iya amfani da shi. Wannan dalilin ya sa na ɗau lokaci ganin na fahimce ta 100% domin yawanci wanda za ku ga suna koyar da ita suna koya muku ita ne a tsarin abin da ake ce ma desk, ma'ana kwamfuta, wanda yake wannan yana matuƙar ba mutanen wahala domin da waya suka fi amfani. So wannan kenan. Za ka zo sai ka saka email ɗinka ko ki saka email ɗinki, an gane ko? So za ku saka email ɗinku a nan gurin, an gane ko? Kamar yadda kuke gani. So bayan kun saka email ɗinku a nan gurin, zan saka nawa, ko kuma za ku iya wucewa direct in mutum bai so in koya manta password ɗin email ɗin shi da wannan. Kawai ku yi amfani da wannan continue with Google.
an gane ko. Zan taɓa continue with Google kamar yadda kuke gani. So idan ka taɓa duk wani email ɗinka da ke kan wayanka zai fito maka. Kun ga nan ya fito min da email guda biyu. So sai in taɓa wannan, an gane ko kuma in taɓa ma main email ɗina. So da abu ɗaya ne, in na taɓa zai buɗe zan nuna muku. So gashi na taɓa main email ɗina kamar yadda kuke gani. So gashi ya ce continue, sai in taɓa continue. So wannan ya fi sauƙi, kai continue with Google ku yi amfani da shi. So gashi yana loading kamar yadda kuke gani. Ok, ya ma gama loading, yanzu ya kai ni ciki, kun gani login successful. So ya nuna ya fita. So sai ku taɓa nan sai ku cancel wannan dashboard ɗin. So bayan ka buɗe haka zai buɗo maka ko kuma haka zai buɗo miki, an gane ko kamar yadda kuke gani. Wannan shine dashboard ɗinka ko shine dashboard ɗinki na Axiom Trading Platform. So abin da za mu yi sai mu zo sai mu shiga nan gurin kamar yadda kuke gani inda na saka arrow. So bidiyon zai iya yin tsayi, so amma ku yi haƙuri ku bi a hankali ku koya saboda wannan abu ne na harkar kuɗi. So in mutum bai iya ba zai je ta asarar kuɗin shi da sauransu. Allah ya bamu sa'a. So ga nan gurin da aka sa reward kamar yadda kuke gani. So sai ku zo sai ku taɓa shi, an gane ko. So bayan kun taɓa shi zai buɗe muku shafi kamar haka. So wannan normal account na ne dama kamar yadda na faɗa, kun gani zai nuna maka sunanka. Nan gurin gashi a Axiom point ɗin da na samu ina da 19.5, 19,000, sannan ina mataki na silver. Sannan idan na ci gaba da amfani da shi za a dinga ƙara min rank, an gane ko. Yanayin trading ɗina, yanayin point ɗin da zan dinga samu nan sun ce trade 70 sold to reach golden package, an gane ko. Zan yi reaching mai sunana insha Allahu ta'ala. So gashi a zan taho a hankali. Nan shine reward ɗin da na samu 0.05 na aikin da ne da wannan a Axiom Trading Platform ɗin, sannan kuma da point ɗin da na samu. So nan gurin haka za ka taho, nan shine inda na claim reward ɗina. So nan gashi nan no point to claim, inda na claiming point ɗina zan na riga na yi claiming, an gane ko. So gashi nan Radium reward shi ma ana ba da reward ta cikin wannan ga Sugar reward. So tana da reward da yawa, kana trading ana baka. Sannan Pump cashback, akwai cashback da Pump suke da shi wanda yake kana trading ɗin coin ɗin Pump wanda yake su aka fi amfani da su yanzu a Solana. Shi ma za a dinga baka. Misali ko ka sai coin ya zuƙe ko ka siyar yanayin wannan trading ɗin da kake, shi ma za su dinga baka reward, an gane ko. So gashi nan ga kuma referral wannan ɗinka shi ma za ka yi copy. So each mutum za ka samu 30% na cashback. So ya za ka yi ka samu, kana zuwa nan gurin za ka yi copy referral link ɗinka, an gane ko. Sai ka yi copy kawai haka. So mu je sama kaɗan kamar yadda kuke gani. So network ne yake ɗan mun tsiya. So sai mu taho nan a ƙarshe za ku ga sun nuna muku inda za ku saita referral code. To sai mutum ya shiga sai ya saita referral code, ma'ana kamar misali in sunanka Muhammad ne, haka za ka rubuta Muhammad ko ka ƙara da wani abu. Misali sai ka sa 01 haka, sai ka ce set. Referral code must be 9 character or less, an gane ko. Ok, suna. So gashi bari mu sa Muhammad only. Fail to set referral code. This referral code is already taken. So Muhammad, bari mu sa Muhammad one already taken. So haka mutum zai zo ya saita referral code ɗin shi, an gane ko. So already taken. So duk wannan so kana sa naka already zai hau, an gane ko. So bari in gwada sa nawa normal nawa na golden pie. So haka mutum zai zo ya saita referral code ɗin shi, an gane ko. Dinga ɗauka link ɗinka kai ma kai sharing ma wasu insha Allahu ta'ala. So wannan ke. So akwai issue na network ne yanzu da nake bidiyon. So shi yasa za ku ga yana ɗan delayin kaɗan, amma insha Allahu za mu yi successful insha Allah. So masha Allah, I think mun gama da ɓangaren abin da ya shafi referral da reward, an gane ko. So bayan kun saita referral code ɗinku kun sa username ɗinku, gashi zai nuna muku copy referral link.
Kafin ya baka dama dole sai ka shigar da referral code ɗin wanda ya gayyace ka, an gane ko? Sannan zai baka dama kai ma ka buɗe naka. So wannan kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya bamu sa'a ya kuma taimake mu baki ɗaya. So za mu shiga kai tsaye ta ɓangaren trading. So mun gama da wannan ɓangaren in sha Allahu rabbi. So a gashi sai muyi back, an gane ko? So nan na taɓa back. So nan da kuke gani akwai nan gurin da ake ce ma top. Ma'ana duk wasu top coin da za su dinga shigowa, da wanda za a ƙyanƙyasa yanzu, da wanda ake free sell, da komai da komai, da tsoffin ma duk za ku iya ganin su a nan. Nan kuma trending, iya wa'inda suke trending a yanzu. Nan kuma desk, kamar irin na kan desk screener wanda basa na nan gurin sai ya kai like kaman 80k market cap zai iya hawa nan ko sama da haka. An gane ko? So mataki mataki ne. So nan kan desk kenan. Duk wanda kuka gan shi a nan so already kusan tsoho ne, ko kuma in ce sabo, amma wanda yake market cap ɗin shi ya riga ya fara haurawa. An gane ko? So ga trending. So wayanda suke trending. So duk wani coin da ka gan shi a nan to yana trending. An gane ko? So duka ana iya neman abin da ake ce musu signal a shiga coin. So amma ba a shiga haka sai an bi matakai kala kala kaman ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. So ga hallau abin da ake ce ma top. So sai mu dawo top kamar yadda kuke gani. So kai tsaye a nan gurin abin da nake so in nuna mana a kasuwan shi ne za mu saka abin da ake ce ma shi stop loss da take profit. So wanda yake abu ne mai matuƙar amfani mu koyi wannan. An gane ko? So ga wannan token ɗin gashi nan Laugh Club ɗin nan, an gane ko? Za mu shiga muyi example da shi a karon farko. So gashi yana tashi kamar yadda kuke gani. Gashi tsintsiyar shi yana tashi sosai. So a nan gurin akwai abin da ake ce ma gashi nan shine wallet ɗinka. Nan gurin kuma in kana so ka saita wa'innan kenan, kana shiga da 0.5, 0.2, 0.3 ko 1 Solana, ya danganta, ko 100 kai za ka saita. An gane ko? So wannan kenan. So gashi kai tsaye zan taɓa nan gurin. Ko da yake kamun nan ma mu koma baya mu fara saita wallet tukunna kafin mu zo mu ce za mu sai coin. An fahimta? So na manta afwan. So kai tsaye ga nan gurin shi za mu shiga. So nan wayanda nake target ne. Sannan kuma ana iya tracking wallet. Za ka yi tracking duk wallet ɗin da kake so na influencer ko dev da sauransu. So nan gurin shi za mu shiga domin muyi importing wallet ɗinmu. Gashi na taɓa ya buɗe. Wannan ita ce asalin wallet ɗin da Azion za ta baka idan ka yi registration da su. An gane ko? A yanzu ka yi register da su, a yanzu za su baka wallet ɗinsu. Ana fahimta? So gashi ga wallet ɗinsu kamar yadda kuke gani a nan gurin. So nan gurin kuma wallet ɗina da na yi importing. Wannan ma hallau wallet ɗina da na yi importing. Za ka iya importing ko wallet nawa kake so. So abu na farko za mu shiga nan gurin abin da ake ce ma input wallet. Bayan mun buɗe kuna gani? So zan taɓa input wallet. Nan gurin zan set private key ɗina. Private key ɗin wallet ɗinka za ka ɗauko ka sa. Wannan bayi da matsala ko ka sa wallet ɗinka. Ba kamar bot bane da za a ce kar ka sa wallet ɗinka. An gane ko? Wannan trading platform ne kamar irin su exchange, kamar ka ce Binance, KuCoin, Bitget wallet, su Bybit da sauransu. So kai tsaye yanzu zan yi minimizing. Sannan zan nemo soft flyer ɗina domin in shiga in kwafo abin da ake ce ma private key ɗina. So alhamdulillah zan taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani. So tunda ina da wallet da yawa, it depend on wallet ɗin da kake da shi. So zan jawo wannan wallet ɗin already dama na buɗe ta ne don mene? Don in yi wannan misalin da ita. Kamar yadda kuke gani gashi zan buɗe ta. Ina ma take? So ga wallet ɗin. Kun gan ta? Da na sa mata golden pie. Okay sorry, ga wallet ɗin nan. Da na sa mata golden pie mai sunan username ɗina gashi na taɓa. Kai tsaye sai in taɓa wannan aron guda uku. Wannan normally okay sorry gashi zan taɓa. Nan zan taɓa edit ɗin nan kamar yadda kuke gani idan da soft flyer kake amfani. Idan kuma da wallet ɗinka kake amfani ka san yadda za ka kwafi abin da ake ce ma private key ɗinka.
So kun ga na yi zane a nan gurin zan taɓa. Sorry, gashi na taɓa sai in shiga nan gurin sai in ce export private key. An gane ko? Ma'ana zan fito da private key ɗina. So gashi na taɓa zan danna show, zan sa security kamar yadda kuke gani. So ga private key ɗina sai in yi copy. So bayan na yi copy zan yi minimizing sai in koma sai in zo nan gurin sai in yi pasting ɗin shi. Kamar yadda kuke gani zan yi pasting ɗin shi sai in danna input. So gashi yana loading zai hau. Fail to input wallet already exists. 500 is the wallet already registered to an Axiom. An gane ko? So sun ce min wannan wallet ɗin already na riga na yi register ɗinta da Axiom. So zan koma zan ɗauko wata wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani. Yanzu zan ɗauki wata sai in je in ƙara sakawa. An gane ko? So gashi na ɗauko wata wallet ɗin na saka zan ƙara yin inputting. So haka mutum zai ɗauko wallet ɗin shi ya sa. So wallet ɗinka da kake trade da ita in ka ɗauko kai inputting kun gani yayi gashi nan successful. So gashi ta hau. Kun gani da ba wannan gashi nan tana empty. So a nan gurin idan already kana da kuɗi a ciki shine za mu tafi yanzu mai trade in nuna muku yadda abin yake dalla dalla insha Allah. Idan kuma ba ka da kuɗi a ciki sai ka je ka saka. Ta nan gurin ana iya depositing kuma kana iya komawa ta wallet ɗinka kai depositing. Duk abin da ka siya a nan za ka iya ganin shi a wallet ɗinka kai tsaye. Kun ga ya zama kusan kana amfani da wallet biyu a lokaci ɗaya. An gane ko? Kai wannan token ɗin da na shiga ɗazu ya tashi. So bari in gama bidiyo in je in yi scalping. An gane ko? So gashi za ka iya shiga nan gurin sai ka kwafi wallet address ɗinka kai depositing. Idan kuma withdrawing za ka yi ka gama trade ta nan ma za ka iya yi. Kuma za ka iya komawa ta kan wallet ɗinka ka yi. So wannan very sharp take aiki babu wani gargada. So mun gama wannan wallet ɗin nake da kuɗi zan yi amfani da ita. Kuma za ka iya connecting misali dukka kunna su. Duk wallet ɗin da kai connecting a nan an gane ko? Duk sanda kake so kai trade misali kun ga duk na kunna su. Idan wannan wallet ɗin baka da kuɗi wannan akwai already za ta yi swapping automatically ta sai maka da kuɗin wannan wallet ɗin. Haka zalika in wannan akwai. Haka zalika in wannan baka da gas fee misali ka ƙure ta. Ka riga ka saita stop loss take profit. So kai tsaye za ta yi amfani da kuɗin wannan wallet ɗin ta ɗaukan maka gas fee domin ta fitar da kai. So shi yasa abin yana da matuƙar kyau mu tsaya mu karance shi sosai. Shi yasa tun a farko na gaya muku bidiyon zai iya yin tsayi. So amma mu yi haƙuri mu bi shi a hankali. An gane ko? So yanzu mun gama da wannan ɓangaren. Kai tsaye abin da za mu yi kun ga already ga wallet ɗinmu ba. Ga kuɗin da ke ciki 0.1 Solana. So yanzu zan zo zan taɓa wannan token ɗin zan siye shi. So gashi na taɓa zan siye shi. A nan gurin kamar yadda na gaya maka, na gaya muku za ku taɓa nan gurin sai ku saita nan gurin adadin yadda kake so ka dinga shiga kasuwa da shi. Kun ga nan ni na sa 0.5, 0.05, 0.2, 0.3 ga 100 sol. Yanzu zan yi editing. Zan taɓa wannan an gane ko domin in yi editing in gyara. Haka za ka zo ka saita naka ko ki saita naki. An gane ko gashi. Nan kun ga na bar shi a 1 sol. Nan 0. Bari in sa shi 0.5 an gane ko? Nan 0.2 gashi nan zan goge shi in sa shi 0. Bari in bar shi a 0.05 ɗin tunda yanzu gwaji zan yi. To ina gamawa wannan setting sai in ƙara dawowa nan gurin. An gane ko sai in taɓa. Gashi nan shi kenan sun hau yanzu idan 1 sol nake so in siya ina taɓa nan zai siya. Idan 0.5 ne, idan 0.2 ne, idan 0.05 ne, idan 0.1 ne ya danganta da yadda ka saita. So kafin nan mu saita abin da ake ce mu slippage saboda ɗaukar gas fee. An gane ko musamman masu trading da ƙananan kuɗi ka a dinga ci muku gas fee sosai. So ga wani guri nan gurin an gane ko? Sai mu taɓa daidai kan wannan slippage ɗin. Sai mu taɓa shi. Kun gani nan idan kuka zo za ku iya ganin naku a 20 ko sama da haka. Nan gurin za ku gan shi mass fee 0.01 an gane ko? To duk sai ku yi editing. Nan gurin yanzu za mu sa 0.02 kamar yadda na sa nawa za ku bar shi haka. Nan gurin ma sai ku sa shi a nan sai ku sa shi a 5 an gane ko? Maximum ka sa shi a 10 idan kana so ka yi sauri na transaction. Shi ne maximum zan mai da shi 10. Wannan wani coin zan siya ɗazu na rage shi. So
10 ku bar shi a 10, kar ya wuce 10, an gane ko, automatic kar ya wuce 10. So kuna gamawa sai ku sa saving, an gane ko, sai ku yi mene nan gurin za ku bar shi a wannan shi ma, ku bar shi a reduce ɗin nan ko secure, ku dawo da shi secure. Ta yanda duk yanda hali ya kai ya kawo in ka saita zai dinga fitar da kai kasuwan a lokacin da kake so. So ku lura sosai wannan setting ɗin da muka yi, nan gurin 10% slippage, nan gurin 0.02, nan gurin secure, an gane ko. So sai mu ce saving, sai ku taɓa nan gurin sai mu yi saving kamar yadda kuke gani. So mun yi saving alhamdulillah. So ga coin ɗin da na ce muku zan siya, ko ga shi nan yana ta zubewa. So kun ga a nan gurin ban yi wani bincike ba, ban yi komai ba, kawai zan nuna mana yadda ake mene seta stop loss and take profit. So alhamdulillah ga shi zan siya, kana taɓawa zai siyan maka, tana da matuƙar sauri. Ga shi zan taɓa nan already yana kan buy, kun gani? Ga shi nan gurin yana kan market. Nan gurin sell idan kana so kai selling. Idan kana so ya siyan maka instantly sai ka taɓa nan gurin, ko ku taɓa bayan kun taɓa market. Sai ku dawo da shi nan gurin. Normally ma nan na fi barin shi gaskiya na yanke. So ga shi nan instantly da ka siya zai siyar maka, an gane ko. So ga shi zan taɓa kamar yadda kuke gani, zan taɓa 0.05 kamar yadda kuke gani. Transaction successful confirm. So zai nuna muku arrow da wani layi a nan gurin daidai inda ka siya. Kamar yadda kuke gani, kun gani? Ga shi nan current average cost basic. A abin da na siya kenan daidai lokacin da na siya. Haka zalika ina taɓa sell zai je ya saida min. An gane ko? So ina zuwa nan ina so in saida zan taɓa nan gurin. In na taɓa nan gurin kawai sai in taɓa nan. An gane ko? Ga shi nan, ga sell nan ga 100%, ga 75%, ga 50%, ga 25%. Misali ba ka so ka fita kasuwar lokaci ɗaya. So duk za ka iya amfani da wayannan features ɗin. Ko ka dinga saidawa da 25%, ko ka dinga saidawa da 50% ko 75%. Idan kuma duka kake so ka fita sai ka fita duka. So a nan gurin idan ina so in saita cewa idan ya kai wani adadi a saida min, sai in dawo nan gurin instantly ɗin nan, an gane ko, sai in taɓa. So bayan na taɓa sai in zo sai in shiga nan gurin limit. An gane ko, sai in taɓa limit. So kun ga ya dawo limit. So za ku ga wani yalan arrow ya fito kamar yadda kuke gani a nan. Duk sanda na taɓa wannan layin ina jan shi haka gaba ko baya, adadin idan ya sauka a saida min ko in ya tashi a saida min. So za ku ga yana motsi. Bari ku gani, kun gani? Kun ga yalan layin yana motsi? Misali sai in ce tunda na siyo wannan coin ɗin kamar a 48k ko, sai in ce yana zuwa, ga shi nan yana bani minus 30%. Za ku ga nan gurin still yana motsi, asalin percentage ɗin da kake taɓawa. Sai in ce yana bani minus 30% kasuwar ta saida min kai tsaye. An gane ko? To how many percent za a saida min? Nan ma sai na taɓa 50% nake so, 25% ko 75% ko 100%. Sai in ce yana zuwa gurin sai a saida min da 100%. Kawai zan taɓa nan 100%. An gane ko? Sai in taɓa. Kun gani? So yanzu sai in ce mene? Sai in ce sell. Kamar yadda kuke gani. So ga shi zan taɓa sell. Za ku ga shi nan order multiple wallet not compatible with order with unit or waye. In za ka sa stop loss ko take profit, za ka koma kan wallet ɗinka ka zaɓi wallet ɗin da kake so. An gane ko? Ka zaɓi wallet ɗin da kake so ka yi amfani da ita. Sannan zai hau. Ga shi zan taɓa. So zan cire wa'innan wallet ɗin, zan bar iya wallet ɗina kaɗai. So zai tafi yanzu kai tsaye. To yanzu sai zan ƙara dawowa. Kun gani? Yana kan gurin, ga yalan aron nan ya fito. Alamun abin da muka saita yana nan. So zan ƙara dawowa. Ga shi nan already wannan yana nan, sai in zo zan taɓa 100%, na taɓa sai in taɓa sell. So ga shi na taɓa 100%. Kun gani? Ga shi alamun abin da za a saida min ya fito. Sai in zo nan gurin sai in taɓa sell. Kuna gani? Ga shi nan. Kuna gani? Ga shi nan limit order placed. Na sa limit order. Ga shi nan yana zuwa nan gurin. An gane ko? Yanzu coin ɗin nan yana yo ƙasa da nan gurin. Kawai za ku ga ɓaram an siyar min na fita a kasuwa. Duk da kun ga yanzu tashi yake yi. An gani ko? So yanzu tashi yake. Kusan ma zan ce na shiga da 0.11 ne ko? 0.015. Ga shi nan 0.017. Okay. So yana ƙaruwa.
So nan gurin za mu koma mu saita wannan abin da ya sa bai sai min asalin amount ɗina ba. So za mu koma daidai nan gurin mu ƙara saita wannan abin. Gashi zan koma saboda mu saita shi. So mu bar shi a reduce ɗin nan an gane ko sai mu saving. So mu bar shi a nan. Ina ga shi ne kana siya zai sai maka instead. Bari in ƙara siya in gani adadin abin da na sa. So kun gani gashi ya siyan mun 0.5 an gane ko? So mu bar shi a wannan na tsakiyan. So wannan kenan. So masha Allah yanzu me zamuyi tun da wuri yanzu mun saita stop loss an gane ko 30%. Yanzu kuma sai mu koma sell again. Sai mu ƙara taɓa install. Sai mu taɓa limit order. Sai mu jawo shi nan. Sai in ce yanzu tunda yanzu token ɗin yana 67k market cap. Zan ce yana kai 70k a saida mun. Kun gani na sa shi a 70k. Kawai sai in taɓa 100%. An gane ko gashi nan. Sai in taɓa 100%. So gashi na taɓa 100% na danna don. Kun gani? Gashi nan limit order successful. So yanzu nan gurin duk inda wannan token ɗin ya taɓa a ciki kawai za a siyar mun ko a siya. Za a saida mun. Kun gani? Nan 70k yana taɓawa zai saida mun. Ko da ba na nan ko na tafi ne bacci. Haka zalika idan loss ɗina ya sauko da 30% coin ɗin zai fitar da ni a kasuwa kai tsaye. So yanzu za mu ɗan jira mu sa mashi ido domin mu ga yanda zai fitar da mu in sha Allahu Rabbi. Tunda coin ɗin yana motsi. Mun fi kyautata zaton ma zai iya zuwa 70k ɗin. Probably. So gashi yana 66k market cap. So nan gurin kuma mun sa stop loss ɗin mu dama idan yayi ƙasa sosai. An gane ko? So wannan kenan. Haka zalika idan misali wannan coin ɗin yanzu yana 66k market cap. Idan kana so ka siya amma kuma ba ka kusa in ka dawo misali kana so idan ya zo nan gurin ya sai maka 30k. So kawai abin da za ka yi za ka zo nan gurin buy sai ka ƙara taɓa limit order. An gane ko? Sai ka jawo wannan abun. Sai ka saita shi daidai 30k. Kun gani? So sai ka ce mashi how many percent zai siyan maka. Sai mu taɓa percentage ɗin da zai siyan mana. Bari in taɓa 0.5. So na taɓa 0.5. Kamar yadda kuke gani. Order target limit. Okay, sorry. So already yana zuwa gurin zai siyan maka in ka kunna. So gashi na taɓa. So I don't know why bai hau ba. 0.5. Okay, so bai hau ba ina ga saboda na shiga order. Kun ga yanzu wannan 70k okay 7.7 something. So alhamdulillah ya kai 7.2. Kun gani? So yanzu ku kalli daidai nan gurin. Yanzu bari in ƙara buɗe shi a hankali. Already ya kai target. Kun san ya fitar da mu a kasuwan? Current exit. Kun gani? Gashi nan current exit price. Ya fitar da mu a kasuwan yanzu ya saida mun coin ɗin da na siya. Kamar yadda kuke gani. So haka zalika da saukowa yayi shi ma still. Da saukowa yayi shi ma still zai saida mun. So nan gurin shine abin da na siya. Nan gurin shine current abin da nake cikin kasuwan nan kuma current abin da ya siyar mun. So kun ga ya saida mun gashi nan ya ajiye mun 0.05. 0.063. Yanzu ya fitar da ni a kasuwan. An gane ko? So order ɗin shi baya failing. In dai ka saka gashi nan current gashi nan abin da ya fitar da mu. So yana da matuƙar amfani. Haka zalika da a ƙasa yayi wannan. So kun ga yanzu kamar game gashi taɓawan da nayi. Gashi yana kaiwa wurin ya saida mun gashi kuma ya fara yo ƙasa. Kun gani? Ya fara yo ƙasa ya dawo 50 something. So wannan wallet ɗin tana da matuƙar amfani. Da Allah a tsaya a kalli bidiyon nan a tsanake domin a fahimci yadda abin yake. An gane ko? So nan kun ga ban je researching ba. Ban je duba abin da ya kamata in siya coin ɗin in siya ko kar in siya ba. Kawai na yi amfani da mu saita stop loss take profit. An gane ko? So wannan dalilin ya sa kawai na shigo direct na siya kuma na saida kamar yadda kuke gani. So kun ga wannan order ɗin gashi ta zama useless tunda already na riga na fita a kasuwan. Wannan ta fitar da ni ta riba. Haka zalika da faɗowa ya zai bani asara zan fita. So wannan
duk wanda zai trade in dai za ka bar shi ko wani abu ku dinga saita wannan. An gane ko ku dinga saita wannan sai ka saita daidai abin da kake so idan loss ya zo maka. 30% 40% is okay. Wannan kuma ya danganta da riban da kake so ka samu 50% 100% ya danganta kai za ka zo ka saita a nan gurin in ka ja layi. An gane ko? So ga shi hallau za mu dawo mu ƙara saita idan muna so in token ɗin nan ya yo ƙasa a sai mana. Misali za mu ce idan ya zo 20k kuna gani? Idan ya zo 20k kuna gani? Wannan yalan abin yana motsi kuna ganin shi ko akan dashboard. So ga shi idan ya zo 20k kun gani? Na bar shi a 22. Ga shi sai in ce a sai mun. Ok gurin buy zan dawo kun gani? Idan ya zo 22k market cap ga shi zan taɓa 0.5 hallau. Kuna gani? So na ce yana hawa gurin a sayan mun sai in taɓa. Ga shi na taɓa kawai sai in zo nan sai in taɓa buy. Kamar yadda kuke gani. So ga shi na taɓa buy. Kun gani? Ga shi nan limit order placed. Order da na yi limit na sa limit ta hau kun ga gurin? Ga shi yanzu yana zuwa nan gurin za a sai mun. Misali yana faɗuwa gurin zai sai mun. Haka zalika in ya koma sama kawai zan iya sai da shi. So yanzu a nan gurin tun da bai riga ya siya ba. Bayan da za in sa order saidawa. An gane ko? Yanzu amma yana siya za ka iya sa limit order kuma na saidawa. Na in ya hau kaza idan ya hau kaza a siyar maka. An gane ko? So shi yasa gaskiya babu wani trading platform mai daɗi kamar wannan. Kuma a cikin wannan trading platform ɗin ana yin bincike duk yinda ba ka tsammani. Zan nuna mana kaɗan daga ciki yanzu insha Allahu ta'ala. A bidiyon mu na gaba a cikin class za mu ci gaba da koyar da komai da komai na cikin Azion platform insha Allahu ta'ala. Ta yanda insha Allah in dai sabo ne kai a harkar trading in dai ka iya siya da siyarwa kamar yadda aka koya maka a nan. Kana trading daidai gwargwado to za mu koya maka yadda ake samun signal da yadda ake duba security issues, technical analysis on chain, social analysis komai da komai a cikin class ɗinmu insha Allahu ta'ala na Golden Pi Academy class 3. So wannan bidiyon na mana shine domin mu takaita asara kuma mu yawaita seta da token ya kai mana adadi kaza muna da target kawai mun fita. Za mu jira mu nemi wani mu shiga. Wannan yana sa muna asara sosai 100%. Kaga mutum ya ce ya sai token an yi rogin ɗin shi to daga yau babu sauran rogin. Za ka zo ka seta kana siya sannan wani abin ƙarin jin daɗi shine in ka siya ka samu reward idan ka siyar ka samu reward. Idan wani ya siya ya samu reward ta link ɗinka idan ya siyar ka samu reward. So wannan trading platform ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimtar shi sosai 100%. Kafin nan ga nan gurin idan za ka sai token ana iya fara dubawa ta nan gurin. Kun ga nan gurin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa wa'innan duk zan mana bayaninsa a bidiyo na gaba insha Allahu ta'ala. So bidiyon ya riga ya yi tsayin da ba zan iya ci gaba da bayani a nan ba amma na so in faɗaɗa bayanansa fa haka tun a yau. So amma alhamdulillah na san mahalli shahid na samu asalin abin da nake so na saita stop loss, take profit da kuma yadda za a saita wallet ɗin a fara amfani da ita. So Allah ta'ala ya ba mu ikon joining class ma duk sabbin members. Sannan muna da VIP class wanda muke saka signal kullum. So in mutum yana so zai mun DM ta namba na 08037351430. Haka zalika class ɗinmu na koyar da duk abin da ya shafi trading akan desk. Insha Allah da duk wani application da ya kamata ka sani da duk wata hanya da ya kamata ka kare kanka daga scammers. So wannan kenan. So zan dakatar da bidiyon a nan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa albarka a kasuwancin mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.